da kafarka, tsaya da kafarka. Arziki da talauci dukkanin nufin Allah ne. Ka tsaya da kafarka, kar dai ka zamo bawa ne. Roƙon na mutane wannan zubar daraja ne. Tashi ka nema domin samun yanci ne. Nema na halali hakan ga cikar kima ne. Tsaya da kafarka, karka kai zuciyar ka kushewa. Ka tashi ka nema ni'imar Allah. Najeriya dai ta samu 'yancin kanta ne daga turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960. An zaɓi Abubakar Tafawa Balewa a matsayin Firayim Minista, yayin da aka zaɓi Nnamdi Azikiwe a matsayin shugaban ƙasa. Tutar Najeriya ta kasance kore, fari da kuma kore. Wannan kalan koren da ke gefe da gefe dai na nufin albarkatun ƙasa da Allah ya huwace wa 'yan Najeriya. Wannan fari da ke tsakiya kuma na nufin zaman lafiya da kuma haɗin kai. Kuma an fara ɗaga ta ne a hukumance a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960, ranar da Najeriya ta samu 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Yunwa, firgici, rashin ilimi, tozarta 'ya'ya mata da ƙananan yara, barace-barace, rashin tsaro, waɗannan abubuwa kaɗan ne daga cikin abubuwan da suka mamaye ƙasata. Ina da tambayoyi guda uku. Menene sila? Wane ne sila? Ta ya za a gyara ƙasata Najeriya? Arziki da talauci dukkanin nufin Allah ne. Ka tsaya da kafarka, kar dai ka zamo bawa ne. Roƙon na mutane wannan zubar daraja ne. Tashi ka nema domin samun yanci ne. Nema na halali hakan ga cikar kima ne. Sadiq, ka dawo ne? Na dawo, mama yunwa nake ji. Yunwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Jamila? To ki ƙara so mana kin tsaya a nan. Tsaya da kafarka, kar ka kai zuciyar ka kushewa. Ka tashi ka nema ni'imar Allah. Ya dai, an ko dace? Mama wallahi ta ce ba za ta ƙara ba mu abinci ba shi ba har sai mun biya ta kuɗin da take bin mu. Shi mai mulki ya sani wata ran zai je kas. An ba shi amana ta mutane ya tafi yayas. Da lokacin zaɓe ya juyo sai ya taho ya yi ƙyas. Na naga kike kuka. Ba dai wannan abin ne yasa ki kuka ba ko? Amma Jabir ne. Jabir kuma?
yayi miki? Kai mutumina. Kai Jabir mutumina. Allah sarki. Ya kai. Kana barawar ka mutumina. Ban labari ya kai da mutumin ne. Kai mutumin nan rabu da ita da Allah. Yau ma mun haɗu kamar kullum. Nayi mata wallahi yarinya ta ki dauka. Na faɗa maka ka rabu da yarinyan nan. Ita ustaja ce na fa da kake ganin ta. In da kire na yau zabo na yau. Wata rana za a haɗe saboda yunwa ba uban da taraki. Ko? Wallahi tallahi. Shegen kaya. Kai ina yin ka fa. Sun ziya rai za mu je ta wajen awal mai caji ne ko za mu yi. Mu yi ta nan ɗin kai ma fa. Kin ga Jamila, ki daina zubar da hawayenki haka ya isa. Ki miƙa lamarinki ga Ubangiji. Kin ga duk wannan abu nan gaba duk mai wucewa ne. Dan uwa cire gurɓataccen tunani, zuciyar ma akwai ta da rauni. Tsoron fita nake bayan da zan fake idaniya. Mama wai me yasa talakan ƙasar nan ba shi da gata? Kullum mawadata da 'yan siyasa su ne suke farin ciki. Yanzu kenan mutum in har ba mai kuɗi ba ne ko mai mulki ba zai ji daɗin rayuwa ba? Kin ga duk wani hali da kika ga ya faru a ƙasar nan talaka shi ya jawo kansa. Domin dai kamar mutum ne ya ɗauki dutse ya jefa a cikin ruwa ya san cewa sai ya shafi kowa. Mama kina nufin talakan ƙasar nan shi ya jawo kanshi shiga halin yunwa da tsadar rayuwa? To idan ba talakan ba waye? Ai shi talakan ne da kansa ya jawo ma kansa duk wannan abin da ya ga yake faruwa da shi. Mama kuma kina nufin shi ya jawo kanshi zama cikin rashin ilimi da firgici da rashin kwanciyar hankali? To a lokacin da talaka ya kamata ya je ya nemi ilimi ya karatu sai ya koma ya je yana bautan gidan masu kuɗi. Arziki da talauci dukkanin nufin Allah ne, ka tsaya da kafarka kar dai ka zamo bawa ne, roƙon na mutane wannan zubar daraja ne. Tashi ka nema domin samun yanci ne, nema na halali hakan ga cikar kima ne. Tsaya da kafarka karka kai zuciyar ka kushewa, ka tashi ka nema ni'imar Allahu tana nan ko ina. Tsaya da kafarka karka kai zuciyar ka kushewa,
ka tashi ka nema ni'imar Allahu tana nan ko ina. Shi mai yin mulki ya sani wata ran zai je ƙas. An ba shi amana ta mutane ya tafiya yas. Da lokacin zaɓe ya juyo sai ya taho. Ko dai ya zama mai wanki da gugan mai kuɗi ko kuma ya zama mai gadinsa. Sannan kuma a lokacin da ya kamata a ce talaka ya je ya zaɓi shugabannin da ya kamata su yi masa aiki su tabbatar da shi ɗinnan ɗan ƙasa ne, wai kuma sai ya koma ya je ya kwanta yana bacci ranar zaɓe ko kuma ya koma can gefe. Jimina ta ji wata haka kwanan nake ji a kan nan abba dan Musa awa ita. Waka tana mutuƙar kai ni kwano saboda tsabar daɗin jin waka kwana nake ina jin ta. Ai ko za ka turan ita. Ya an kunna ma dai ka ji ta. Ta ji ba wannan wakar ta. Yanzu ya za ka tura mu? Na kawai ka dai ji ta mun. Ko wajen inda aka kafa majalisar masu shan shayi ko gyaɗa ya je ya zauna yana ɓare ta ɗaya baya ɗaya yana ci ya manta da cewa fa zai je jefa ƙuri'a ne. Kin gani ƙuri'arsa ita ce fa yancinsa. Malam dan girman Allah dan manzon Allah ka taimaka min da sadaka. Kai da girman ka da lafiyar ka kuma ƙatan saurayi kamar ka kake neman sadaka. Wallahi dole ce malam. Me yasa dole? Abincin da zan ci ne bani da shi. To me yasa baka da abincin da zaka ci? Bani da kuɗi ne. Me yasa baka da kuɗi? Bani da sana'a. Ta akai baka da sana'a? Tambayar ka nake nace ya akai baka da sana'a? Ban samu ba. Me yasa baka samu ba? Na nema ban samu ba. Ƙarya kake. Baka da iyaye ne? Haba malam. Ni ba sadaka kawai da ce ka bani. Ba wai ka kashe ni da tambaya ba. Haba dan Allah. Kwantar da hankalinka. To in dai sadaka ce zaka samu. Amma ina iyayenka? Sun mutu. Me yasa suka mutu? Eh. Sai an jima. Kai, ina zaka? Sai ka faɗa min dalilin da yasa iyayenka suka mutu. Wala sona. Dan girman Allah kai hakuri. Kai, me yasa kake ban hakuri? Allah! Dan Allah na ba ta muka. Malam, kai hakuri ka sake ni. Subhanallah. Subhanallah. Ini ma lokaci dan manzon Allah ka kyale. Sai ka ba 50 ko 70 anan. Kai, to ka bai 50 nan ko 70 in ba ka ba zai dudduka ka da ƙasa. Ka bashi. Gashi. Mutane na, wato kun ga abin da ya faru a bidiyon nan. To ina mai muku albishir. Ba sai kun je kuna roƙon kuɗi ba. Domin ina gabatar muku da kamfanin Sapili Shifa Traditional Medicine wanda ya shirya tsaf domin ɗiban ma'aikatan da suka kai kimanin 10,000 daga kowane irin mataki kake na rayuwa, yara, manya, tsofaffi, maza da kuma mata, wanda ya je makaranta da ma wanda bai je ba. Kamfanin ya yi tsarin da zai yi aiki da kowa daidai da matakin rayuwarka. Don haka ku hanzarta neman kamfanin Sapili Shifa ta kan wannan adireshin da ke kan bidiyon nan ko ku tuntuɓi lambobin wayoyinsu kamar haka. Kar ku bari a baku labari, kar ku bari a baku a baya. Domin kamfanin Sapili Shiba ya tanadi albashi mai gwabi. To kin ga anan shi yasa na ce miki talaka shi ya jawo kansa, Jamila. Sannan kuma a lokacin da ya kamata ya zama mutumin kirki, sai ya kwammace gwara ya je ya zama karen 'yan siyasa. Allah ya taimaki excellency. Suna ciki. Kai, me haka? Me haka na ce? Irin wannan abin da kake yi shi yake ja mana matsala. Yanzu ga abin da kai. Ya saurare mu? Sai da na gaya maka ka rinka kiyayewa da irin wannan abin, amma ka ki saboda rashin ji irin naka. Dole fa sai kana kyale mu muna gaya musu abin da yake faruwa. Cikin gari mu muke shiga, mu muka san abin da yake faruwa. Ga yaran nan anya in banda ni ma jajircewa nayi datin an cin mana. Kakka ga ayan da muka yaƙe su. Da kake wannan magana ina ce dole sai kun gaya mun, ni ne zan gaya mishi a matsayina na wanda muke tare da su. Yanzu ka gaya mu me riban abin da aka yi. Ka kyale ni ai sanan mai zai. An kyale kan. Wallahi barin gaya maka idan kai mun akuyanci wallahi zan ma akuyanci. Gayan nan fa wallahi da wuya in ban yanke shi. Na gaya muku da man dab nake wallahi da in saga mu wuya. Kuna kallon dai cin mutuncin da yake mana bai san yakin da muke a garin nan ba. Su riga ɗaukan kayan maye suna bashi yana sha.
ka tashi ka nema ni'imar Allahu tana nan ko ina. Shi mai yin mulki ya sani wata ran zai je ƙas. An ba shi amana ta mutane ya tafi yayas. Da lokacin zaɓe ya juyo sai ya taho ya yi ƙyas. Da yaudara kan fuska tasa tufafi na safes. Ya ba wa su ɗauko makamai suna bashi yana bi yana sare mutane ɗan uwansa. Ka kan ga mugun boss. Ka huta kan gi. Na rantse da girman Allah tsakanina da Alhaji Zara wallahi ba mutunci. Na rantse da Allah in dai zai dinga min abin da yake min wallahi sai kun kwantar min da shi na yanka shi. Saboda na fuskanci tun da ya ga ina canza kaya ina zuwa gurin Alhaji ina zuwa gurin yallaɓai gaba ɗaya ya sa min ido. To ba ni babu shi kawai taware za a yi. Kariya ne. Ba za a ci amana Alhaji ina nan ba za a ci amana. Durin barka! Kariya ne. Na rantsa da girman Allah ba ni babu kai. Duk wanda zai shiga min harkar siyasa ta wallahi tallahi sai na yanka shi. Sai na ci rayuwarsa wallahi. To wannan su nemo matasa a basu kaya har ma da makamai. Su sare nasara sannan su kashe na kashewa. ‘Ya'yansa ya yi ɓoyewa. Yawwa, salamu alaikum. Na zo na karan karan. Wa salam. Kai Alhajin Zarra. Kai Alhajin Zarra wai me yake faruwa ne? Dakata tukuna. To, wannan yaron dan uwarsa kangi mu zai ma rashin mutunci. Wai me yake faruwa ne Alhajin Zarra? Me yake tafiya ne wai? Wai yaron nan ya san ya kewaye ya je gidan baban gandu ya kuma zagaye ya je gidan dan fulani sannan ya je gidan saraki. Ƙarya yake yi. Dan uwarsa mu zai ma rashin mutunci. Sai mu kaddamar masa. To bari in gaya ma, billahi lazi yau za a yi ta tawatsi. Kawai shikenan. Shi sa na zo in same ka kawai za a yi ta tawatse don kai je gidan Allah wa yake take yanzu kariya je ki. Ka gane ai. Ina jin ka Alhajin Zarra. Saboda haka zo mu je yau za a yi ta kare ta. Kawai mu tafi. Kariya yake. Su nemo matasa a basu kaya har ma da makamai. Su sare nasara sannan su kashe na kashewa. ‘Ya'yansa ya yi ɓoyewa. Ya killace da jimawa. Nan ya gurɓata a rayuwar mata da mazaje. Kai dan rashin mutunci rene ka ni zaka ce zaka ma wallahi kai wasa ni ne ajalin ka wallahi. Hai Zara wallahi yau ba Alhajin nan yau ni da kai ko ni ko kai wallahi na fuskanci ba ka san ci gaba na wallahi yau dab nake na yanka ka. To bari in gaya maka me aljan ka da ya ishe ka ba ma ni ba. Ina gaya maka wannan. Ba mai aljan ba ko mai shingin ne sai na yanka shi. Ni kai ne azali na. Ko kangi ƙarya kake. Da ni da kai aka rene ka, da ni da kai aka rene mu. Ƙarya kake baka da wannan zarar. Kai dan tsako, ka kalli ido na ka san kana gani na ka san zan ci mutum wallahi. Mama, sai yaushe talakan ƙasar nan zai san kansa kuma yayi abin da ya dace. To sai lokacin da aka samu shugabanni na gari wanda suka san cewa ya kamata su ci tausayin talakawa ba wai su cika aljihunsu ba. Na'am MD. Kana lafiya? Alhamdulillah. Yawwa abin da nake so kai noticing yanzu shine dukkanin ma'aikatan da muke da su a fadin jihar nan nayi zagaye. Naga dukkanin ma'adanan ruwan su tankunan su duk sun lalace. Duk sun lalace sun yi gansa kuka suna zubar da ruwa. A'a. Tsaya MD ba na son wannan. Tsaya da kafarka. A'a, tsaya MD. Yanzu na baka awa 48.
lallai kowace ma'aikata a je a canza mana tankinta, a canza tanki a sa sabo. Ba na so na ƙara dawowa na zo da tarar da ba a canza ba. To na ji. To shikenan. Mama anya akwai wannan lokacin? Ai wannan abun duk abin da kika ke faruwa a Najeriya an yi da ya shuɗe, kuma haka wannan ma insha Allahu nan gaba kaɗan zai wuce insha Allahu. Sai an zo an samu shugabanni wanda za su zo su wanke komai kamar ma ba a taɓa shiga wannan matsalar ba da. Sannan ke kuma a kowane lokaci ina so ki ringa gode wa Allah, saboda duk yadda kike ganin halin nan da muka shiga domin kuwa su dama akwai inda suka fi mu shiga cikin tsananin rayuwa. Jamila kenan. To ai duk wannan abin da kike gani wallahi har yanzu mun fi wasu, domin idan kika ji wa'ansu halin da suka shiga ko suka tsunduma to sai ke ki gane cewa ashe dama ke a aljanna ma kike. Yaro lafiya lau. Ya kasuwar? Alhamdulillah. To madalla. Yawwa a bani raken nan kwaya 3. Yawwa. Amma sauran biyun ka fere su. Yawwa mai komin biyun. To shikenan. In naje sai ya zama to cewa sai in ba su. Sai su abun nan. Yawa baba zan tafi. Ka je ka dawo. In an jima. Ka dan zazzagaya kasuwa, ka yi dan ciniki, ka rage sai ya zama to ka zo in baka. Baba da a bani kuɗin nan saboda kaga yanzu ma an tara suna da yawa, kaga za su iya ka 2,500 ko 1000. Dubu na? Ko 3,000? Haba dan baba. Baba hagaran nan ma haka fada, hagaran nan da kai baki ma kace in fefere musu, kuma kaga na basu, kuma kaga baba ba a bani kuɗin ba, kuma mai gidana ne yake min fara. Akan haka ma zai iya korata daga kasuwan nan, yace ba zai iya bani kayansa ba saboda bana kai mar kuɗin gaba daya. Kakkai mun runto mana, ko kuma in ce maka kai dai kai mun ƙarya. Babaran nan ma fa ga mi. Kai yaro, kakkai mun sharrin kuɗin na 'yan zamani, kai mun ƙarya irin taku ta 'yan zamani. Ƙarya kake yi. Kuɗi na ni baka bi na wani kuɗi in ban da wannan da na siya yau. Babaran nan ma fa kai baki kace in fere musu raken nan, ka kuɗin fa da yawa ne, shi ne yasa ma na manta lissafin, ba dan haka ba ya za in manta saboda an tara da yawa ne. To kaga yanzu yaro ka je in an jima ka zagaya ka rage raken naka sai ka zo sai in ba kuɗin, ba shi kenan ba? To shi kenan baba, in an jima din nan da amma za a haɗa min har na kwanakin baba. Ina sauraron ka, ina jiran ka. Alaba da sa'a, alaba da sa'a. Kai, ai ban ga ta zama ba. Shagon nan zan rufe in tafiya ta kan yaron nan ya dawo. Ga wai mal dan aje su ma yaki zuwa. Assalamu alaikum. Daga shagon ka nake. Na gan ka kulle zaka tafi gida. Kuɗi. Kuɗi? Eh. Ha ba sai ka ce wanda ya zama to cewa na sha duniya? A'a ba zaka gudu ba. An hana ni bada bashi ne daga wajen. In shago na kulle ka amma zan dawo ko ba dukiya ta bashi a ciki. Ai gobe baka zuwa. Ya gobe ba na zuwa. Yanzu ba zuwa zan kyam. In je sassaro kaya in dawo cikin shagon nawa. Ai in ka tafi yanzu ba ka dawo gobe ba. Gobe ba ka zuwa kasuwa. Sharri za ka yi min yaro? Sharri za ka yi min? Yaro zan ma ƙarya ne, kallo na fufar ta sai ma ƙarya. Dan na sha lemanka na 150 zan bar shagona ne da dukiya ta a ciki. Ai kuma shan a kullum ban san wanda za ka ba kayan ba. Mu kullum ba ai. Ina ruwanka da wanda zan bai mu kulli. Ni shagona ne. Kuma ba na wani bane, saboda haka ka kyale ni kawai ka je in an jima ya zama to cewa ka dawo ka karbi kuɗinka. Ai ba za ka cuce ni akan lemo ba, sai ka ban kuɗi za a an so gobe. To tunda ka san ko ba zan cinye ba, ka kama hanya ka tafi in an jima ka dawo ka zo karba. Baba ban kuɗi. Kai za ka tafi ne ko ba za ka tafi ba? Ba kuɗi da shi ba za mu an so gobe. Na ce za ka tafi ko ba za ka tafi ba? Haba baba, akan na tambaye ka kuɗi za ka maye ni. An mare ka dan banka. An mare ka kai kakka bai da tsohon banza ka ji
Ni zan ba kuɗin ka 150 din banza 150 din gobe. Zan baka ita. To baba ka 150 din yanzu. Zan baka ba kuɗi yanzu a waje na. In an jima ka da sai in baka. Na mace kuɗin a shago. Muna da mai POS a kusa. Na koma gida duka na rai. Tabi na yi kan kiri. Mutum banza mutum wofi. Ha ga yaro kai. Ni za ka nema ka ringa gantara. Kana wani zazzare ido dan banza kamar an sa jaki a roka dan gofale ubanka. Cire gurbataccen tunani, zuciyar ma akwai ta da rauni. Tsoron fita nake bayan da zan fake, idaniya na kwalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, mune muku sallama irin ta addinin musulunci a madadin kamfaninmu na Sabili Shafa Traditional Medicine Center. Muna kira ga dukkanin al'umma waɗanda suke ɗauke da lalura iri daban-daban, wanda mun tanadar muku magunguna iri daban-daban. Daga kawo na basir, hawan jini, olsa, ciwon siga, shanyewa ɓangaren jiki da kuma na sanyin jijiya. A duk lokacin da maciji komi gagararsa, to muna da turaren da zai busar da shi a lokaci guda. Sannan muna da turare shi ma wanda zai busar da tsaka ko kunama da dukkanin wani abu da zai cutar da ku a gidanku. A Sabilin Shafa muna da wannan turare da za a yi. Ko magungunan mu masu kyau ne, masu ƙarfi. Wato muna da maganin hayaƙi na aljirin su ba. Muna da maganin ƙarfin maza, gashi kuma muna da maganin ƙarin gashi ga 'ya'ya mata. Akwai kitson damu, gaban ayu, kitson zaki, akwai kuma kitson maciji. Sannan kuma akwai ciwon daji, maganin ciwon daji wato kansa wanda yake yawan addaban mata ko na mama ko na mahaifa, duk gashi nan dai ana da shi a wannan center. A duk lokacin da kuke neman irin waɗannan magunguna, ku hanzarto Sabilin Shafa domin samun cikakken ƙarin bayani da magunguna iri daban-daban don bunƙasa rayuwarku. Kowane mutum ya ɓoye lafiya to ya cuci kanshi. Bayyana lalurar da ke damunka a gaban kamfanin Sabilin Shafa domin biya maka buƙatunka cikin kwanciyar hankali. Sai a gangaro ko ɓangaren mu mata, wato mata 'yan uwana. Wannan shine jijiyar ayu. Kun dai san amfaninsa ba sai na gaya muku ba. Jijiyar ayu ba macen bata san shi ba da yadda ake amfani da shi. Wannan kuma fatar ayu ce, ita ma tana maganin sanyi da sauran abubuwa na ɓangaren mata. To nan kuma shine man ayu. Na san ba macen da bata san man ayu ba. Kun san amfanin shi ba sai na fito fili na faɗa ba. Satar amsa. Wannan kuma ƙashin ayu ne, kun gan shi nan. Shi kuma yana ɓangaren maganin sanyi, masu ciwon ƙafa, ciwon kwankwaso, gwiwa da menene. To duk idan mutum ya zo za a gaya mishi yadda zai sarrafa shi ya amfani da shi. Da fatan za ku garzayo. Magunguna dai ga su nan cikin rahusa da kuma amfani. Kowa mutane da yawa sun jarraba sun ga amfanin shi. Sai kun zo Sabilin Shafa Traditional Medicine Center. Kenan kin ga komai na duniyar nan sai an yi shi a hankali. Mama kin ce duk wani hali da ƙasar nan take ciki talaka ne ya jawo. Kenan laifin ba na shugabanni ba ne? To ai Jamila, su karan kansu shugabannin su ne ma umma alabai san abu. Saboda kashi 80 a cikinsu duk su ne suke kirkiro daga wannan zuwa wancan. To kenan kin gani ba wanda ba shi da laifi a cikinsu, daga talakan har zuwa su shugabannin. Yanzu kai har tsaurin idanka har ya kai ya kawo ka gaya baban gandu magana? Baban gandun ubana ne? In kai ubanka ne, ni ba ubana bane. Amma shi ya daure ma gindi kake tsiyar da kaga dama. Ai na daure min gindi, ni dai kun daure mai gindi da jam'iyya hannuna take. Mu kowace gudunmawa ne nake bada. Kai yanzu dan ma ba darajar baban gandu ba da tuni ba mun cilli da kai ba. Yo kudin banza, ku da ba ku da asali, mu ko muke da asali, mu kai garin mu muka kafa garin. Sha maukaci. Kai in ba hauka ba ma, in ba hauka da rashin hankali ba, kai har mutane sa zabe ka. Banda tsafa-tsafan da kaje kai da harba-harba da kona-kona sha maukaci. Kai ba ka musamman kai ba musamman me kake yi ba. To ko ina yi amma na yi ne dan kare mutuncin ku da jam'iyyar ku. Kwarani akan kare ƙuri'a ta ne shekara ta 16 a majalisa amma kai kanin ka kasa aka sassara. Shekara 16 ga yamin gudunmawar da ka ba al'umma. Ga yamin ga ta nan ka je yanki da ka gani. Bajet din da kake raba kuma yan kai suna ɗauka
Barawan balla barawan gobe mu za ku iskanci. An muku kai tono ka sa yan da ba sassa da mutane me ba mu sani ba. Wannan kima ce da daraja ta shugaban jam'iyya. Wai gaya ma kai banda ma baban gandu ma wa zai rike ka kuma mu da mu za ka zuba za ka gani da mu kake zancen. Duk wannan ta'addancin da yake faruwa ba kowa bane su ne suke hasasa shi. Mama kina nufin da sa hannunsa a ciki? A'a ba haka nake nufi ba, sai dai su suna ɗaya daga cikin silan. Idan ma har Allah ya sa ma ya samu ya ilimin ko ya samu aikin gwamnati, to hakan ba zai hana wani daga cikin 'ya'yansa ya zama ko dai ɗan ta'adda ko karuwanci. Mama ta yaya hakan yake faruwa? Akwai mutane da dama wadda suka bauta wa gwamnatin Najeriya sama da shekara 35, amma duk wannan wahalar da suka sha wani bai mallaki gidan kansa ba ma da zai zauna da iyalinsa. Saboda kuɗin da ita gwamnatin take biyan su albashi, wani ma baya ma isansa ma ya kai wata guda ma yana ce da kansa da iyalinsa. Domin haka yana jawo rikicewar rayuwar waɗansu, kamar yadda ya faru da wani ahali a shekara ta 2017 a baya. Akwai wani ma'aikacin gwamnati da ya dinga wa gwamnati hidima har ya ritaya, bai sai gidan kanshi ba, haka ya rayu da shi da iyalinsa a cikin gidan gwamnati. Wata rana sai suka yi tafiya da shi da matarsa, suka bar 'ya'yan da babban ɗansu. A kan hanyarsu na dawowa suka yi haɗari, dukkansu da shi da matarsa suka rasu. 'Ya'yan nan suka dawo ba su san kowa ba ko ba su da kowa. To ƙarshen ta je ina gaya miki Jamila, wallahi waɗannan 'ya'yan nashi bara suka dawo suke, sun zama marbaratan ƙarfi da yaji. Excuse me, sir. Sir, please. I'm begging for food. Yes. Food, we not see the job while I stay here. Please help me. Please help me. I didn't have anything for my pocket. Please help me. You don't see the meals what I get for inside job. The only thing once I get to go to the job. Please. Even 15 naira, please. Please now. Please now. Just pray for God. See my younger sister there for house. I don't have anything. You are not here. Please. Please now. Start praying for God. I will. Anytime I pray, please. I don't have anything. Please go eat food for Bola. No, I don't go fit eat food for Bola now. But if I get, pray for God. God go clean head enemy for the Nigeria country. Okay, thank you. Yeah. Thank you. Wata rana sun fita domin su je siyo bara su samu abin da za su ci.